Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube. Ina muku barka da wannan lokaci. Wannan shine bidiyon mu na farko a yau inda zan mana bayani akan sabon application mai suna Spenda, wanda za ku yi amfani da shi a matsayin wallet, ku yi da saving na crypto ba tare da kun sha wahala wajen swapping ko kuma P2P ba. Mun gane kai tsaye mutum za a iya tura mishi Bitcoin direct, zai ga kudinsa a naira, zai iya turawa daga wallet ɗinsa na Spenda zuwa bank account ɗinsa na Opay ko kuma Pampi. Wannan bidiyon zai taimaka muku, zan sa muku link a description box wanda za ku ɗauko ku yi registration. Wannan wallet ɗin shine wallet na farko da na yi video akai a yanzu, wanda ban taɓa yin video akan Spenda ba. Akwai abokina wanda ya ce min ya kamata in yi video saboda yana da amfani. So za mu je ni da ku nuna mana yadda ake registration, zan ga ya abin yake. Za mu zo muka bude link ɗin, za mu ɗauko application ɗin a cikin Play Store da farko kenan. So in kana amfani da iPhone za ka je App Store, in kana amfani da Android kuma za ka je Play Store sai kai searching na Spenda. Mun gane Spenda, bari mu rubuta Spenda, kun gan shi ba? Idan muka zo muka ɗauko Spenda ɗin gashi na za mu installing ɗinsa. Idan muka installing na Spenda ɗin sai mu zo mu taɓa open, zai buɗe mana. In ya buɗe mana next abin da za mu yi, za mu taɓa nan wajen. Idan muka taba zai kai mu next. Kun gani akwai automatic crypto to fiat conversion ko conversion, ma'ana za ka iya canza cryptonka automatic zuwa naira. Automatic da zaran ka tura dala a cikin spendanka, kai tsaye mutum zai ga kudinsa a naira, ba sai ka sha wahala ba. Za ka iya withdrawing ɗinsa daga spendanka zuwa account ɗinka na Pampi ko kuma Opay. Duka zan mana bayani a wannan bidiyon. So sai mu je mu taba next. Har yanzu mun taba next, kun gani akwai fast and seamless day-to-day transactions. Zaka iya bank transfer, zaka iya siyan airtime, zaka iya biyan kudin bill, kudin ruwa ko kuma kudin nepa, duk zaka iya biya a cikin Spenda. Kun gani sai mu taba. Banda shi har yanzu akwai get a naira USD virtual card in seconds. Zaka iya samun card na Spenda kamar yadda muke da ATM card, su ma suna da card ɗinsu. Mun gane za mu shiga next. Sai mu zo inda aka sa create account za mu shiga. Idan muka zo create account, abu na farko shine tell us about yourself. Za ka faɗi abu game da kai, za ka yi typing wani abu game da kai, ma'ana bayananka kenan. Na farko kamar yadda muke kallo akwai first name, shine sunanka na farko, sai kuma last name, sunanka na ƙarshe. Misali idan sunanka guda biyu ne sai ka amfani da suna guda biyu. Misali let's say Fatima shine sunanki ko, sai sunan babanki kuma Ibrahim. Mun gane? So wannan Fatiman shine a matsayin first name, sai kuma wannan Ibrahim din shine last name ɗinki. Idan sunanka guda uku ne za ka yi amfani da na farko da na ƙarshe. Misali sunanki Fatima Isa Ibrahim ko, to sai ka yi amfani da wannan Fatiman a matsayin first name, Ibrahim a matsayin last name, banda wannan. Mun gane ba? Idan muka yi next shine phone number, za mu sa phone number wayan mu, sai kuma referral code. Even though wannan ba dole bane amma yana da amfani. Zan sa muku referral code din da za ku sa a description box, zan sa muku a Telegram, sannan zan sa muku a cikin wato wannan screen na wayan. Ina da code yanzu, zan sa muku referral code din, ku yi kokari ku sa wannan, is very important. Mun gane? Saboda in kun sa referral code din akwai point din da za a ba ku. So mu yi kokari mu sa wannan referral code din. Mun gane? So yanzu abin da za mu yi, bari in na cika sai mu ci gaba. Zan tsaye da bidiyon saboda security. So yanzu na saka sunana, na saka namban wayata da kuma referral code da komai. Next shine za ka yi creating login details. Mun gane? Gashi nan create login details. Abinda za ka sa abu guda uku ne ko guda biyu. Abu na farko za ka sa email address ɗinka. Mun gane? Abu na biyu za ka sa password, sannan ka ƙara maimaita wannan password ɗin da ka sa a nan wajen. So za mu sa, idan muka sa za mu ci gaba. So kamar yadda muke kallo gashi na saka email dina, bayan na sa email din na saka password a nan wajen kamar yadda muke kallo. Zan zo kasa inda aka sa continue, za mu shiga continue. Idan muka taba continue, ban san inda zai kai ni ba, za mu jira mu gani, da yake wannan shine abu na farko da na bude ta wato wannan application din, yau ne na fara budewa. An tura mana code a cikin email din mu, sai mu bude cikin email din mu mu je mu yi wato dauko wannan code da aka tura mana. Wanda suke tambaya akan wayan da nake recording da shi, ina amfani da wayoyi ne guda biyu. Akwai Infinix iPad da nake amfani da shi,
sannan akwai Samsung Galaxy, wannan shine wanda nake bidiyon da shi kenan. Mun gane, so yana da sauri sosai, wayan akwai daɗi kuma komai zaka yi shi lokaci ɗaya ba tare da ka sha wahala ba. Ina recording kun gani, sannan gashi na ɗauko code ɗin, ina ɗaukowa kai tsaye zan zo in yi pasting nashi a cikin tags ba. Gashi nan zan yi pasting kai tsaye ba tare da na sha wahala ba tare da ya bata lokaci ba. Duk wanda suke bukatan wayoyi iPhone, Samsung, Infinix, Redmi, kowanne za ku iya magana sai a tura muku insha Allah a duk inda kuke a Nigeria. Idan kai creating account ɗinka zai kawo maka account created successfully, ma'ana ka gama creating account ɗinka kenan na Spenda wallet. Next sai mu zo nan proceed to login. Mun gane, za mu shiga. Idan muka shiga login za mu zo mu sa password namu a nan wajen. Idan muka sa password din sai mu ci gaba. So yanzu mun saka password namu da komai za mu taba login. Idan muka taba login za mu create na pin. Abin da yasa nake wannan bidiyon dalla saboda kowa da kowa a cikin ku ya gane abin da nake yi. Mun gane, kowa ya create na account ɗinsa. Wannan zai taimaka mai sosai ko da nan gaba. Sai mai create na pin guda 4. Wannan ana amfani da shi a matsayin login for transactions. In za ka yi login kamar yadda muke sa opin mu ko pampe da shi muke amfani idan za mu yi login na wallet damu. Mun gane, so bari mu jira. Idan muka jira zai loading, in yi loading zai bude mana. Akwai thumbprint ana activating. In kana amfani da Android za ka iya sa thumbprint, in kana amfani da iPhone za ka iya sa Face ID, kowanne yana yi. So Samsung ne wannan, thumbprint zan sa thumbprint shikenan na riga na gama registration na Spenda wallet dinmu. Zan mana bayanin kowane bangare, shine magana kan KYC. Da farko za ka yi KYC domin ka yi amfani da komai lafiya lau. Mun gane, sai mu zo nan wajen verify your account. Na so ya zama na yi bayanin komai inda kowa da kowa zai iya amfani da Spenda account ɗinsa da zaran ya yi registration. So a nan abin da za mu yi shine za mu saka BVN number mu. Zan ɗauko BVN ɗinsa sai mu ci gaba. Da zaran ka saka wannan BVN ɗin, next abin da za a yi shine za ka yi taking na selfie. Mun gane, za ka yi taking na selfie. Me yasa ake yin selfie idan za a yi KYC? Ga abin da suka faɗa, suka ce it is used to verify your identity. Please follow the instructions below. Ana yi ne saboda a gane ID-ka. Mun gane, ka yi following na wannan bayanan wanda suke ƙasa. Na farko a samu good lightning, inda za ka yi selfie ya zama akwai haske. Mun gane, ensure you are in a well-lit environment where your face is clear and visible. Ya zama inda za ka yi wannan selfie din wajen yana da haske, sannan ka tabbatar fuskanka ya fito mai kyau. Na biyu shine clear image, ya zama an samu hoto mai kyau. Kar ka dauko wayan da ya fashe ka ce za ka yi selfie, ba zai yi ba. Mun gane, hold your phone steady so your selfie is clear and sharp. Don't take blurry photos. Ka rike wayanka mai kyau inda selfie zai fita mai kyau. Mun gane, kada ka dauki hoton da bai fita mai kyau ba. Remove obstructions. Duk abin da zai tare fuskanka ka cire shi. Remove any facial obstructions like sunglasses, masks, hats and scarves. Duk abin da zai rufe fuskanka ko ya kawo wani abu, cire shi ake yi. Ba glass, ba hula, mun gane, ba dan kwali. Duk abin da za ka yi ka dauka kawai fuskanka straight forward. Mun gama sai mu zo nan wajen continue. So yanzu mun shiga continue. Next abin da za mu yi shine start camera. Za mu shiga mu dauki wannan hoton. So yana daukawa, zan rufe screen din saboda security. Za ku na dan juyawa, kuna blinking na idon ku, sai kuna yi murmushi. In kuna murmushi zai na karuwa. Kun ga an ce smile ko? Yawwa, haka za mu ta yi dai. Kana smiling, kana bude baki, kana rufewa. Yawwa, shikenan sai mu taba yes use this. Yes use this za mu taba. Mun gane, kamar yadda ake yin selfie kenan. Selfie capture complete. Your selfie was successfully taken. You can now proceed. Za mu shiga continue. Za mu jira. Ina ga akwai sauran bayanai, misali ID card da za a sa da sauransu, su ma za mu ɗauka. Ina gani ya kamata ya zama akwai ID card. Submission complete. Sai mu taba continue. Za mu ƙara ɗaukawa. Ok, ina ga ya riga ya kammala. Za mu shiga profile namu mu duba nan wajen. Shiga profile namu, ga sunanka, ga ID card naka da phone number da komai da komai. So kun ga an ce KYC in progress. Ana kan dubawa, da zarar an gama za mu ga KYC mu ya riga an yi accepting nan shi. Bai da wani wahala.
Wannan shine bidiyon mu na farko akan Spenda, kowa ya tabbatar yayi registration. A bidiyon mu na biyu da zan yi, zan mana bayani akan yadda ake yin deposit. Mun gane? Yadda ake deposit na crypto daga wallet ko exchange zuwa Spenda account. Ban ce kowa ya deposit ba, amma ku yi registration tukunna. Idan kun yi register kun yi KYC, a bidiyon mu na biyu zan mana bayani akan wannan. Akwai referral code din a description box na YouTube da kuma Telegram. Kowa ya je ya register, sai mu haɗu a bidiyo na biyu. Thank you. Peace.